فنكر وتيري تشر الأمة أكوي ميتا إذن أكوي ميتا وانيني ماي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barka mu da saki saduwa da ku a wannan tashar tamu mai albarka a yau ma mun zo muku da sabon bidiyo mai cike da ilmantarwa amma kamun nan ku danna mana subscribe da alamar kararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu da zaran mun daura mun gode shin maita gaskiya ce idan gaskiya ce waye mai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin saurarar amsa daga bakin marigayi Sheik Jafar Mahmud Adam Allah ya ji kansa da rahama akwai tambayoyi kamar haka mai tambayar farko yana tambaya ne cewa shin akwai maita idan akwai maita wane ne mai wannan tambaya tana da matukar muhimmanci a iyakacin sani na da karamin ilimi na da bincike na babu wani abu da suna maita a musulunci sai dai tsafi amma akwai wani abu da kila mutane na iya kiran shi da suna maita shine kambun baka abinda a larabci ake kiran sa da suna al-ainu wanda manzon Allah yayi magana akan sa yace al-ainu haqqun kambin baka gaske ne yadda al-ainu yake ko kambin baka halitta ce ubangiji ta'ala ke halittar mutum da ita akan harshensa ko idansa wani idan ya ga abu abin ya burge shi ya yabe shi ko ya kalli abin kallo na sha'awa to abin na iya kamuwa da cuta ko yana iya kamuwa da lahani da zai ga gida yace kai wannan gida yayi kyau to wannan gida na iya tsagewa da zai ga mota yace kai motar wannan na da kyau motar nan na iya yin hadari motar nan na iya faduwa ko wani lahani ya same ta da zai ga wani mutum yace kai yau na ga wani kyakkyawan mutum ko yau na ga wata kyakkyawar mace matan nan ko mutumin nan suna iya kamuwa da cuta ko mutumin ya fadi ko ya tuntube ya ci da baka ko wani abu makamancin haka duk wannan yana faruwa a sanadiyar kambin baka ko abin da ake kiran shi da suna al-ainu kar ka manta da cewa yayin da daya daga cikin abubuwan nan suka faru shi wancan mutum mai kambin baka ba fa da niyya yayi ba kila ma bai san yayi ba shi dai yaga abin ya burge shi ya fada sai hakan ta faru yaga abin ya bashi sha'awa sai ya fada sai hakan ta faru akwai hadisi tabbatacce ina jin muwatta ma ya rawaito shi cikin Imam Malik ya rawaito shi cikin muwatta hadisin Sahal ibn Hunay ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwabe yana yin wanka sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ganshi wato sai ya hangi fatar bayansa sai ya ce kai tunda nake ban taba ganin mutum mai kyakkyawar fata ba irin wannan ban taba ganin wanda Allah ya baiwa fatar baya mai kyau ba irin wannan nan take kawai sai mutumin ya fadi shi wanda aka yi badin sai ya fadi sai aka dauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka fada wa manzon Allah abin da ya faru sai manzo Allah ce alama yaktulu ba'dukum ba'da dan me sashin ku zai kashe sashi sai ce manzo Allah ba fa wani abin da nayi ni kawai na ga fatar shi ta burge ni sai na fada sai kawai ya fadi sai manzo Allah ce da fatar jikin shi ta burge ka dan me ba za ka ce ba Allah yayi albarka da ka ce Allah yayi albarka mana sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci wancan bawan Allah yayi alwala aka tara ruwan alwalansa aka yayyafawa wancan sai ya tashi to daga nan gurin sai malamai suka tsaya ya kwabe kayansa da yake jikinsa sai a burkita su baibai sai a tsoma su a cikin ruwa sai a matse to wannan ruwan sai a yayyafawa shi wanda abin ya faru gare shi to zai tashi da izinin ubangiji to wannan shine maganin kambin baka sannan akwai rigakafin kambin baka rigakafin kambin bakan ga mutumin da ya san yana da kambin baka idan ya ga abu ya burge shi to sai ya roƙan wa abin albarka yace kai Allah sanya albarka wane gaskiya motar ka ta yi kyau kai wane Allah sanya albarka naga gidanka yayi kyau to wannan Allah sanya albarka din sai ta zama rigakafi na yadda gidan ba zai kamu da lahani ba motar ba za ta kamu da lahani ba
kaiwa na Allah ya albarka, Ubangiji ya maka kiran jiki, to babu yanda za a iya kamu da wata cuta sakamakon ka ce Allah ya maka kiran jiki. Kai wanda kyakkyawa ce ke, Allah ya miki albarka, kyakkyawa ce ke, ba za ta kamu da wani abu ba, ko da kana da kambiyan baka, wannan Allah ya yi albarka din da kace. Ina jin kile shine sirrin da yasa a kasar Hausa ake cewa tubarkalla. Eh, idan ka ga ka kalli kirar zancen kila daga tabarakallahu ne, eh, tubarkalla. Idan an ga jariri sai a ce tubarkalla, yaron yana da kyau. Kila dan maganin baki ko dan maganin kambin baka, shi dai wannan al'ainu shine ake kira baki ko mu ce kambin baka. To sai Bahaushe ya ce maganin baki, galibi an fi fadar baki sama da kambin baka. To duk wanda yake da kambin baka ko yake da baki, wannan ba laifinsa bane ba, halitta ne Allah ya halicce shi akan haka, kuma ba maita bace ba, kuma ba da nire cutar da kai yake ba, kuma hasali idan ya yabe ka ka fadi, shi baya amfanuwa da komai, ba wani dandano da yake ji akan harshensa, ba wani gardi, dan yana jin yunwa baya daina jin yunwar dan ka fadi, dan yana jin kishirwa baya daina ji, ba kamar maye ba da yake cewa ya ci kurwa, yayi kaza yayi kaza, wannan matsafa ne, mayu matsafa ne. Da haka a gane bambanci tsakanin mayu da kuma masu kambin baka. Masu kambin baka halitta ce, Allah ya halitta su da ita, amma shi ko maye tsafi ne suke, dan maye za ka ga yanzu nan ya ce aje kankana ko aje gwanda tsakaninka da ita, kamar nan da inda kyamarar nan take ko nan da kofar masallacin nan, yana daga nan gurin sai ya ga yana cin gwandar, ga gwandar can a bakin masallaci, sai ya ga yana motsa bakinsa sai ya furzar da kwallon gwanda, ya furza bakinsa ya furzar da kwallon wato kankana. Kafin a jima inda za ka je ka buga wannan kankana din, sai ga babu komai a ciki, kawai sai kwamsan, sai bawo ke kewaye da ita, duk ya ce yo, ai kaga wannan maye ne. Abin nufi dai matsafi ne, wannan tsafi ne, ba wai halitta ce Allah ya halitta dan adam akan haka ba. Allah ta fuskar halitta bai halitta dan adam da wannan ikon da wannan kudurar ba, sai dai in dan adam yana yin amfani da aljanu ko kace yana yin amfani da rauhanai ko kace yana amfani da mutanen boye, duk abu ɗaya ne, kawai wani badda sawu ne Hausawa suke a ce rauhanai, mutanen boye, wacece wacece, kawai a madana a ce matsafi, matsafi kawai, matsafi yana amfani da aljanu. To wannan kuma kaga ai haramun ne, tunda an ce wala yuflihu as-sahiru haythu ata, babu yanda za a yi mai tsafi ya tsira ta ko ina ya zo mai tsafi ba zai tsira ba. Da haka tsafi haramun ne, tsafi na kai mutane zuwa ga kafirci. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, ba sa koyawa wani sihiri har sai sun ce da shi kaji ka sani cewa mu dinnan da kaga muna yin sihiri fitina ce, jarraba ce daga Ubangiji. Fala takfur, kada ka kafirta. Abin nufi kada ka koyi sihiri domin sihiri kafirci ne. Wala qad alimu liman ishtarahu malahu fil akhirati min khalaq, su sun sani dukkan wanda ya koyi sihiri ko yake yin sihiri ko yake yin tsafi baya da rabo a lahira. Wanda ko aka ce baya da rabo a lahira ma na kafiri kenan, ba musulmi bane ba kenan. Wala bi sama sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, sai kuma Allah ce walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, ashe da suke tsafi ba su da imani. Walau annahum amanu wattaqu lamathubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Da haka dai sihiri daban, kambin baka daban. Kar a ga wani da kambin baka a ce masa maye, a tsane shi, a jefe shi, a kore shi daga cikin dangi, a ce masa kaza ko a ce dangin gidansu mayu ne, ba za a aura a gidansu ba. Duk waɗannan al'adu ne namu da gargajiya irin tamu. A hakikanin gaskiya kambin baka halitta ne, kuma manzon Allah ya faɗa ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne, haka Allah yake halittar mutum da shi. Mutum babu yadda iyayen Allah ya halicce shi akan wannan, sannan kuma ba da niyyarsa bane, ba da san shi bane abin yake faruwa. Ina fatan mun fahimci wannan. To ƙarshen bayanin kenan daga bakin babban malamin, da fatan mun fahimci bambancin da ke tsakanin maita da kuma kambin baka. To Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar kararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ngode.